alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan rana mai girma, wannan rana mai daraja, wa rana ta juma'a, ranan gafara, ranan da Allah ke yanta bayi masu yawa a ciki. Allah ka sa muna daga cikinsu saboda arzikin manzon Allah. Har yanzu muna nan a cikin bayaninmu da muke yi na bayanin falala da daraja da martaba na sallolin da ake yin su a cikin dararen kwanakin sati. To alhamdulillahi, yau bayanin mu za mu yi bayani ne akan sallan nafilan da ake yi a cikin daren asabar. Wannan daren da za mu shiga kenan in Allah ya yarda, albarkacin manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a cikin daren asabar din nan ana yin sallan nafila raka'a 12. Dan raka'a 2 ai sallama, kuma za a biya fatiha da kowane irin sura, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yi wannan sallan, kuma sallan ana yin ta ne tsakanin magariba da isha'i. Annabi ya ce duk wanda yi wannan sallan, in ji manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai gina muka gida a cikin gidan aljanna. Bene Allah zai gina muka a cikin gidan aljanna. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada kaman ka bayar sadaka ga dukkan muminai mazaje da matayen gabaki daya. Allah zai baka lada kaman ka ba sadaka. Sannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala zai amintar da kai ba ka ba zama ba Yahudi a rayuwanka, in ji manzon Allah. Sannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce haƙƙi ne na Allah, kana yin wannan sallan Allah ya gafarta maka da dukkan zunubanka. Allah ya gafarta mana saboda arzikin manzon Allah, dan soyayyanku da manzon Allah. Ku dinga shiyarin, ku yi kuma following ɗinmu a pejin